hadisi ya tabbata cikin sahih bukhari manzo Allah ce dukkan mutumin da ya tara dukiyar da bai fitar da haƙƙin Allah a ciki ba ranar tashin kiyama za a rikidar da wannan zuciya din ta zanto wannan dukiya din za a rikidar da ita ta zanto wani katon maciji kumurci babba katon maciji lahu zabibatan shuja'an akra wato maciji mai kora maciji wanda yake mai kora kamar kaga da farin kai din nan yafi kowanne tsananin dafi in zai sara lahu zabibatan yazo ya kanannade wuyan mutum bayan ya kanannade wuyan mutum sai ya kame nan dinsa wato karkashin mukamukinsa karkashin kumatunsa ya tala bakinsa yace da shi ana kanzuka ni ne dukiyar da baka fitar da haƙƙin Allah ba ni ne dukiyar da baka bayar da zakka ba wannan aya tana daya daga cikin ayoyin da suke razana wanda bai fitar da zakkar dukiyarsa ba lalle wannan shine abin da ke jira mutum ranar tashin kiyama sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyama ranar tashin kiyama za a yi musu abun wuya da abin da suka yi rowa da shi